da sake kasancewa da Martaba FM ta cikin shirin ku na ku karkaɗe kunnuwanku. Idan ba ku manta ba muna karanta muku littafin nan mai suna Ummi wanda Uzairu Shu'aibu ya rubuta. A baya mun tsaya inda wannan shine dalilin da ya sa na fara soyayya ƙarya da kai. Ko kaɗan ban taɓa tunanin zuciyata za ta iya kamuwa da soyayyar ka ba. Ban sani ba, ashe zuciyata ƙiris take jira. Ido na yayi tozali da kai. Yanzu kuma shirin namu zai dora. Kar ku manta shirin na zuwa muku ne kan YouTube na Martaba FM da kuma adireshinmu na intanet martaba.com, sai kuma a shafinmu na Facebook Martaba FM da Instagram, Twitter, Telegram har ma da TikTok. Suna na Firdausi Idris wanda zan gabatar da shirin. A lokacin da idanuwana suka yi tozali da kai cikin gidanmu, to a wannan lokacin ne soyayyar gaskiya tsakaninmu da kai ta ratsa zuciyata. Wannan shine dalilin da ya sa na danganta kaina da Asalima. Sai na ce, Ummi karki ji komai, domin wannan abin da kika aikata ko kaɗan ba kuskure ba ne. Wannan hukuncin da aka zartar a kaina shine zai sa na koma ga Ubangiji ba tare da haƙƙin mahaifiyarki ba. Sai Ummi ta kalle ni ta ce, Yayana, idan kana ganin ba ni da laifi a wannan ɓangaren, amma ai ɗayan ɓangaren ina da laifi. Sai na yi murmushi na ce, haba Ummi, ai babu yadda za a yi na kama ki da wani laifi. Duk da cewar ban ji abin da ya fara ɗayan ɓangaren ba, sai ta ce, yayana wallahi na san na aikata kuskure a gare ka, domin a yanzu haka na sanar da iyayena batun dakatar da soyayyar da take tsakanina da kai. Sai na kalle ta fuskata cike da mamaki sai na ce, amma gaskiya Ummi ba zan iya ɓoye miki ba, domin a gaskiya raina ya yi matuƙar ɓaci sakamakon jin wannan kalmar rabuwar a tsakanina da ke, amma ba komai. Za ta iya yi wake ma ba a san ranki kika janye wannan soyayyar da take tsakanina da ke ba, domin za ta iya kasancewa kin aikata hakan ne domin gujewa ɓacin ran iyayenki, don haka ba zan iya kama ki da wani laifi ba. Ko ni ne iya abin da zan iya aikatawa kenan domin kaucewa ɓacin ran iyayena. Don haka zan kasance mai ƙoƙarin yi miki fatan alkhairi har tsawon rayuwata. Sai ta ce, yayana, wallahi na rasa dalilin da ya sa kalamanka suke matuƙar tasiri a cikin zuciyata. Don haka bana tunanin za mu samu rabuwa ba tare da mun yi aure ba. Sannan ta fita tana murmushi. Misalin karfe 8 aka ɗauke ni zuwa asibiti. Washe gari da safe bayan an yi treatment ɗina, Ummi ce ta fara zuwa wajena. Abin mamaki ganin ta ne da shiga irin ta alfarma. Da zuwanta sai ta zauna kusa da ni. Bayan mun gaisa sai ta ce, sweetheart, ya jikin naka? Sai na yi murmushi na ce, a jiki alhamdulillah. Sai ta ce, to ka tashi ka sha shayi haɗe da breakfast. Sai dai murmushi na ce, to ke in banda abinki mu da za mu rabu me kuma na yi min irin wannan shidimar. Sai ta ɓata rai ta ce, don Allah yayana ka daina kawo min batun rabuwa a tsakanina da kai, domin a yanzu haka abbana ya amince da batun aurenmu. Sai na yi murmushi na ce, to kina nufin ko yanzu na turo iyayena ban da wata matsala kenan? Sai ta ce, a'a, sai lokacin da ka warke sannan za a yi maganar aurenmu. Sai na ce, to Allah ya sa su ma kar su shiga irin halin da na tsinci kaina. Sai ta rufe fuskarta tana dariya. Bayan na yi breakfast sai na karɓi wayarta na kira ƙanwata Humaira, domin tun wancan lokacin da wayata ta sulwanta ban samu damar sayan wata ba. Aiko tana ɗagawa bayan mun gaisa sai ta ce, yanzu don Allah yaya Uzaira abin da kake yi kana ganin ya dace kenan? Me yasa idan za ka yi tafiya ba za ka sanar da kowa ba? Sai na ce, to ki yi haƙuri, in Allah ya amince gobe zan dawo gida. Sai ta ce, to shikenan, Allah ya dawo da kai lafiya. Bayan na kammala wayar sai na yi shiru ina tunanin abin da zai faru da ni bayan na koma gida, domin ba ni da wata ƙaryar da zan yi a gare su. Sai Ummi ta yi dariya ta ce, sweetheart, tunanin me kake yi haka? Sai na ce, Ummi wallahi na san iyayena dole ne sai sun tuhume ni akan rashin kwana na a gida har na tsawon kwanaki 2 ba tare da sanin su ba, musamman idan suka ga wannan karyar da take hannuna. Sai Ummi ta yi matukar tausaya min, sannan ta ce, kar ka ji komai tunda ni ma kayi min halacci. Dole ne ni ma na yi halacci, don haka zan yi wa abba na magana domin ya kai ka gida da kanshi don ya yi musu bayanin duk abin da ya faru.
Murmushi na ce gaskiya ne idan kin yi min haka zan ji daɗi sosai. Sai ta yi dariya ta ce ai ba kai kaɗai za ka ji daɗin ba, domin ba na ƙaunar abin da zai ɓata ma rai. Aiko cikin ikon Allah sai mahaifinta ya amince da wannan batun. Washe gari da safe bayan na yi breakfast sannan na kammala shirin na sai muka ɗauki hanyar Kano. Allah cikin ikonsa muna isa gida sai muka yi sa'a a lokacin abba na bai kai ga fita wajen aiki ba. Ko da iyayena suka ga karaya a hannuna sai hankalin su yayi matukar tashi. Kanwata Humaira ta zo gare ni hankalinta a tashe ta ce subhanallahi yaya me ya faru da kai naga kamar karaya a hannunka. Sai na shiru ba tare da na ce komai ba. Ba mun shiga cikin mun zauna sai mahaifin ummi ya zayyane musu duk abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Sannan daga ƙarshe ya ce ya bani auren ƴarsa ummi inda daga bisani kuma aka sha shagalin biki. To a nan mu kuma sai mu ce tammat bihamdillahi. A nan wannan littafi mai suna ummi ya ɗaga aya. Sai mu ce ku tara da mu a cikin wani sabon littafin ta cikin shirinmu na gaba. Ni Firdausi Idris nake cewa mu kasance lafiya.